kewaye jijiya. Ko da ana ƙuri'a wasa na ɗan wallashi ni dai ke ce za na ɗan. Farin cikin ki nake so in biya in babu ke tilas zanga haukace. Kika min nisa ya zanayi da ke na saba ya ke gimbiya. A ganki duka na sha ba da ni ko za a yanka ne ba zan baro ki ba. Ƙaunar ki tun farko da na sindima ban ga zaton za ta yi mini haka ba. A yanzu ko da gari zanga zagaya kallon mahaukaci ne ake nini. Tauraruwa kin haskaka ga duniya babu yake a wannan zamani. A kanki ne ban gane gaskiya ragamata na baki rike mini ki ɗauka ki saka ta a zuciya. A yanzu kin mini nisa kin gujen ban san ta yanga zan nemo ki ba. Da farko ana yi min kashe amma sai na sa kunnen kashe na da kowa bana jin magana. Yanzu kin yi mini tabo a zuciya ban san ta ya zai bar ni ba. Waye gari nisa kin mini ban san ta ya zan sake ganin ki ba. Na tambaya a gidan su ina take sai suka ce su ba su ganta ba. Na tuna baya idan ban ganga ki ba rannan kokari ba zan yi ba. Na yi bayani a social media